ne waɗannan gine-gine ba nawa bane, na Darul Hadith Salafiya ne. Darul Hadith Salafiya kuma ni ma ɗalibi ne a cikinta. Kenan ita Darul Hadith ita ta mallaki kanta, ba a san wanda ya mallake ta. So ita sai dai ta mallaka, amma ba a mallakata. So kaga tunda ba wanda ya mallake ta hadda ni kaina, to kenan yanzu waye zai gada cikin 'ya'yana? Ba ta bace. Amma makaranta ce ni ma nake cikinta kuma na ga ya dace in taimaka mata, to don me za ta zama tawa balle wani nawa ya gada? Amma ina da kamfani Software Technologies, shine wannan nake faɗi, ko anan na faɗa na ce wannan kamfani shine nawa. Yanzu gashi can ina ginawa da kamfani da gida, shine wannan ɗalibi na ko gadi ba zai samu a wurin. Wannan shine dani da 'ya'yana, amma wannan makaranta ba tawa bace. Me yiwa abin ya daure maka kai, ba mamaki, saboda galibi ba a rayu a ƙarƙashin karantarwa ta malaman salaf ba, amma malaman salaf tuntuni suke gina wa da'awoyinsu irin haka. Amma galibi mu a Najeriya mutum yana gina wa kanshi ne da 'ya'yan shi. Amma ita wannan makaranta ba ta Albani ba ce, ko da kaji an ce Albani Science Academy, ba mallaka ba ce, ba a ce Albani Science ba, Albani. It is only named after Albani, kamar yadda Ahmadu Bello University ba mallakar Ahmadu Bello ba ce, an sa suna ne. Kamar Aminu Kano Teaching Hospital, kamar Murtala Muhammad Airport, sunaye ne ko? Haka Albani Science Academy ba ta Albani ba ce. Abin da yake faruwa, malaman farko daga cikin malaman salaf sukan ainihin zauna in suka fara da'awa, sai su gina makaranta ko masallaci, sai su cika ta da kayan aiki, sai su bar ainihin ɗalibansu, sai a ci gaba da yada da'awar. Amma in ta zama ta malamin ce kuma yana da gado, to idan ya rasu kuma 'ya'yan shi 'yan gayu ne fa, ba 'yan arabiya ba, sai su daga ta su siyar, shikenan da'awar ta mutu. To amma ita da'awar ita ce ta mallaki gurin, saboda haka idan ɗan gidan malamin yana bin irin da'awar, ya shiga ciki a matsayin ɗalibi, ba a matsayin ɗa ba, don ba ta uban shi bace. A ƙarƙashin haka muka ga babban malamin duniya, Malam Nasiruddin Albani, ya ɗauki miliyoyin daloli ya bai wa ɗaliban shi su Mashhur da su Salim, yana dab da zai rasu da shekara 5. Ya ce alhamdulillah, ya ce Allah ya azurta ni da arzikin da yake, ya ce ba na bukatar duk duniya wani ya bani sadakar ko kwabo. Ya ce na ga kuna da sha'awar irin gine-gine na zamani da ake cewa markaz islami, suka ce kwarai. Ya ce ku je ku kawo bil, duk abin da kuke so ku zo ku kawo, za a baku ku gina. Shi ne ya ɗauki kuɗi ya basu, suka gina Albani Center, tana nan a Jordan a yanzu Mashhur ne yake shugabancinta, a shekarun baya Salim ne yake shugabancinta, ba da jima wannan ba kuma ainihin Ali Hassan zai koma yana shugabancinta. To wannan kaga inda kayan gado ce, lokacin da Nasiruddin Albani ya rasu, wasu 'ya'yan shi suna Jordan, wasu suna Jidda. Dukiyar da ya bari sai aka raba da, sai a raba da waccan makarantar, kama da yake ba kayan gado ba ce. Saboda haka ita wannan makarantar gaskiya ba rumo ba ne malam, duk waɗanda suka faɗi gaskiya ne. Ni ne nake ginawa, ni kuma da nake ginawa ni kaɗai nake ginawa, amma ba tawa ba ce, ba kuma gado na ba ce, ba kuma ni da wani haƙƙi a ciki, tana wakiltar da'awata ce. Amma abin da za a gada shine in Allah ya sa na mutu na bar wani abu, kuma na mutu na bar ba ko kwabo, to shikenan sai a gaji addu'a. Wannan gaskiyar lamari, wannan kuma shine ya daidai da irin da'awar da nake bi ta salafiyanci. Wannan shine insha Allah, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, idan yau ka fara zuwa wannan shafi namu mai albarka Islam Hausa TV, kar ka manta ka danna mana subscribing, kuma ka yi mana comment, kuma ka yi liking, sannan ka yi sharing, domin yin haka ne zai ƙara ba mu dama mu ci gaba da ɗaura muku waɗansu karatuttuka da tafsirai da waɗansu shirye-shirye na kuma addinin musulunci. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kada ku manta da danna mana subscribing. Mun gode. Wassalamu alaikum.